Karin magana daga na 901 zuwa na 950. Karin magana daga na 901 zuwa na 950. BM Ɗanyaya, shekara ta 2007. Idan baka san gari ba, saurare daka. Idan bauli banza ne, da kaza ba ta yi ba. Idan da abinka ake ƙaunarka, idan babu abinka kare ya fi ka. Idan da ba a san asalin ungulu ba, sai ta ce daga maka take. Idan da hali, muni kyau ne, kadan babu hali kyau muni ne. Idan da kamar nika, kwado ya fi kwaguwa kusa da ƙasa. Idan da rabon kunce zai sha mari, Allah ya bada haƙuri ba ta raba fada. Idan da rai da rabo, idan dare ya yi dare, buzuzu ma nama ne. Idan duka ya yi yawa, na kakan kare. Idan fulani na nan, ba a faɗin tsadar nono. Idan gadon arziki bai ci sarauta ba, na tsiya ba zai ci ba. Idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, shafawa naka ruwa. Idan giwa ta yi ni tana karya itatuwa, zomo ya yi ni yana karya ciyawa. Idan hankali ya bata, hankali ka nemo shi. Idan ido zai bata, ya bata a tsakarka. Idan jifa ta wuce kanka, ko akan wata fada. Idan ka ci maganin karfe, ka ci na karfi. Idan ka daga tarbado, ruwa ya ja ka. Idan ka ga godiya da sirdi, wani ta kayar. Idan ka ga bera na kai yana komowa, kyanwa ba ta gida. Idan ka ga an kama zomo yana gudu, ajalinsa ya yi ne. Idan ka ga babbar kaza a kasuwa, idan ba da gurdumus ba da shan kwai. Idan ka ga kare na son suna takalmi, ɗauka zai yi. Idan ka ga tsuntsu na duban sama, tashi zai yi. Idan ka ga zomo na baje bangar kare, ya juye damisa. Idan ka ji ƙin gudu, sa gudu ne bai zo ba. Idan ka ji a wasa, ba kaifi. Idan ka ji ganga ta fai zaki, fashewa za ta yi. Idan ka ji makako ya ce a yi jefe-jefe, ya taka dutse. Idan ka ji marhabin, ka ji sauka lafiya. Idan ka rabu da mutum, kada ka tambayi halinsa. Idan ka so ni, in so ka. Idan kai na da nama, lalaba naka kaci. Idan kana ruwa, kada ka zagi kada. Idan kore na yawo, zabuwa na yawo, wata rana a gamu. Idan kunne ya je, jiki ya tsira. Idan kura na da maganin zawo, ta yi wa kanta. Idan kwana ya ƙare, babu magani sai tafiya. Idan mafaɗi bai da hankali, mai sauraro na da. Idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Idan masara ta ji wuta, ita ke faɗa. Idan mai ya ta manta, uwar ya bata manta ba. Idan mugun mutum ya shuka zamba, salauje ka yanke. Idan mugun tayi ya shiga lifidi, albarka sai ta fidda shi. Idan muguwar kaza ta shiga akurki, kowace kaza ta zo sai ta sare ta. Idan mutum bai fika tsumma ba, ba zai sa maka kwarkwata ba. Idan mutum ya ce zai baka riga, dubi ta wuyansa. Idan mutum ya fika karfi, sai ya mare ka da hannunka. Idan nasara ya yarda, a kawo ba komai bane. Inda aka samu Ɗanyaya, BM, shekara 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto, makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.